Ɗanzaki Production. Happy Sallah, happy na Sallah muka zo al'ummar musulmi mun gode, mun gode. Farko wata ala na sanyawa mai bani sannan ya kara min, ai dole ne in ya godewa baiwar ka kai ne kakin samin. Allahu zan kara godewa har lafiya kai ka tara min, gana yau ina rera waka ne. Happy Sallah dan tayya murna ne, yan mata samari da yan yara tsofaffi suna ƙara cimma kowa ya ciyo kwalliya da ado fesa don zai je ziyara ne. Murna nake zo har fili siniyo na yi godewa, godewa. Mana Haidar zamani, Haidar zamani mai waka na zo to sai ku furfuto, murnar shagalin sallah za a yi na ga masoya da gwargwaro. In ci ado ni da yar budurwa ta sanyo a warwaro, zan sai miki koma menene in kika so har da gurguru, dan shagalin rana ɗaya tilo ni a guri na mu marmatso. Babu kamar ta, babu kamar ta sallah, sallah naman sallah, naman sallah, nama Biyoran nan yaran ne za mu ci cincin din sallah da abinci muna ci ba illa, masoya duk ku fito ku taya mu murnar happy sallah, happy sallah. Ina taya ku murna yan wadani da ku za mu je mu shara, da azumi ne ake ta kishirwa yanzu zan fanshe zan ci naman sallah da abinci ana ci zalla. Naman sallan nan naman sallah ne, kan wata yayana abokina duk ku zo mu je yawon sallah, za mu fasa za mu je mu dan barbaje. Yan matan nan za mu kira muna kan hanyar babu jira, ku zo mu fasa yawon sallah. Ɗanzaki Production.